Dan uwarsu ba su ba kayansu. Ba su ba kayansu. Gashi ka mana biyu. Gashi ka mana biyu. Na zuwa. Kai. Muje. Mu mana biyu. Ina suke. Snap shegen dan. Zamu yi karkada mu zamu yi. Zamu yi bari mu gama biyu. Bari mu yi biyu. Dan uwarsu. Karyansu. Ku diba wayannan duka kar ku bari wayannan kayan. Kar ku bari duka kayan nan. Kara bari. Nake ku nade ci bar kudi. Ku nade ku dora. No fire. Karyansu dan uwarsu. Karyansu ke. Ku tara kaya da wuri. Ku zo da uwarku. Are kidnappers. Koloyanze kidnappers. Ba ku ba kayanku. Adamawa people dan uwarku sun zo. Ku zo mu kama gudanu. Ni ne ambush commander dan uwarku. Ku zo ga mai nan da ku zo ku tattara wayannan mai nan. Sola nan duk shi buka kwashe su. An tara ciki ne ku tara. Tara abu na zai mu ya mu rike shi kwa. Kai musu bana so mu nake ku tara. Wai mu ta tara kayan mana. Wanda an kashe can fa ba su da jin gaba. Akwai bindiga mana. A wurin wancan. Mun doka irin wannan. An doka bindiga. Baka gan ba. Akwai shacan. Mun doka. An doka bindiga. Mun doka na doka irin wannan. Irin wannan bindiga. Wannan wani ya hukin na ba. Okay. Ga ogun jere a wacha.